na shiga na ɗauka na bayyana gaskiya ban boye ba gaskiya dokin karfe ta ce ta sa kuka ganni a fili ku zo ku taya ni ga kallo shin mai menene na hango tauraruwa ce ta sauko nan ka sako ko na juya gogo na yi tsari na jira amsar kuke mini ungo ko da sashen hausa an ce dan ya wuce rogo ta kaga fari na wata to sai ka jira zara ta bullo ashe amarya ce Purchase your tracks today. da zaman mu da inganci tun da an yi auren soyayya da zaman mu da inganci tun da an yi auren soyayya sunana haskin wa wannan ne lakabina komai zan fara sunan Allah farkon furcina rufin sanariri ne dai tasiri aka san sunana yaban manzo kuma san bana takacin ya fita bakina Allahumma salli ala sayyidina damun amina Allahumma salli ala sayyidina damun amina ban biya halin baran ma kusan ba ta alaina duk mai farauta san baya kaunar kura a garina duba farin balbe da gwarin shawa kuma ta rasa suna da zarar rai shuka ruwan sama zan jira ya je kamar gona in kuma nai aiki to a bani kuɗi in sa aljehuna idan kuma nai laifi to hukunci ne zai
aikin madani ƙungiyar samari ce. Gaisuwa ga yan madani dukansu ba su da yin nace. Gaisuwa ga yan madani dukansu ba su da yin nace. Ƙungiya ta yan madani mai suna Relaxi. Gaisuwa a gare ku dan aikin yana da dukarsi. I feel wonder what I'm seeing my friends by my side. I feel wise if you keep love me every time. If you get patient, everything should be so fine. I get to higher cause I'm from my true, I never liar. I get to higher cause I'm from my right, I never liar. I will be my guest for everyone who knows me so wonder. I will be my guest for everyone who knows me so wonder. in wani ɗan kosti mai waƙa.